نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة أبجي جماعة حزامة لفما بامن كامينو غنو إلوكو سلاما نوغا إرفو إجرمان تي أنتنو كور باتليغا إرينا وكاتوا ديدي إرقى قيبيني أن لاكر كانو تلسي كافوني بورياني يا ربي ibaye ka da yake tun hon hinero yakin gora na cewa kuma ita da guda fadi APJ jama'atu hidama na resultant 23 yanzu ya wata na bare ka to Abdul Malik Ture al-Fattah Yunus mefo na irma da fayo ibaye ka irkarin dabun na gora yo tire ni kuna on gora ka irba dabun na tire ni kuna yanzu yango a cikin bara hije wino da ya saka mana hijite nan nan haro moy barai ka ipe kwe na moy gomini ko hinka to halboro na wi boro to ko dia barai ka heyo bana ba di barai ka ana adra wato akwai cinju ganna to dia jiro di ka barai ka te a barai ka kai dai a gai na goro ka gai a bisa jiri wai shi ni hu ka gono binidi to dia hoyi ko no maguru ngaguru ya zanga buguru ya ka ba ho zanga suba zanga ho zanga suba suba zanga din pin nan ko toro ko toro machi na wafa sinaga na wafa sinaga almahika baranga na wiano ka halbo zanga ya barhika ko na waharan di nga ma kokari kama oda ba ka hijite na masu gore ya diya hoyi ko na gono za a ho mu yan na ba biyu barahika na madam foro na foro mochiri na mochiri bana na ipepi bil karam aka kubin na aka hi dika barahika ka bu aka mun hi fodi ka barahika kubin na bor fo na machare sai na barahika na hi jehov to hi jehov binni hi je mosun na je ni ka kubani na ahab je barahika azmukite to bine haldika kali asute anje ka ya doko yene baka a cikin kobara baka baka cikin gono a sutta a yin kaye haddu da kare da ya na baraika a suriya ko irin ka baraika ne kuna wanda ne ce da baraika in kai baka cikin kura cin nahi yete na bon baraika ana koyo kai na ha baro pena baraika na bon bisa ci yo gan da kana bon ku irin kai pemir ki fir ha baro pe dise abudu almani azalmani haramcin na hore fuyo a barahika na ku ciri ka barahika a gudna bai doyo a da barahika ya fi bai da saukawa sai a jirodi kuna na bamo ya na bamo barahika a gudna wayo ana wayo za a nima na kurfe yana barahika za alwasan liri za na waza da huna zaka fo ifa yaka na wayafa yaka ambare ka ngadi tab ka kai ta goza almar zuki ce dirka ku yi dina gobe mun ri kon non gono na nga bare ka ngon na nga harta go na ipe kibin nan nin di nga bon nga na ko he ni di pere alma nga na ko he nga la kar gon no ko yoga nadi han fo no a barahika na hukumar kwalwa sindir na hukumar a labari ceji na kama an kado a labari ka a yi gita afirka ka gano farafo ba ya barahika kan gama labarin na barahika na tun kakai kimi kan hapun ya kwaye jiyara kan hapun sun kwaye na umusun gonsu tama zama a faran nan binidi paskwai gadi kowai ya barahika mafi da kowai jina to daya kan hapun nan gaba on presenti na mafi yara sai naci mana nga maurukite makananga dia ka aurukite kananya di fudu kuna ka hukite na gad ko ngano ashi woro mbare ka ntikanga nya ka ko nga ceji bafa ko nga ceji abicikanga nya wono nga nya mbare ka maka nga se fudu kuna adna ci na konyo bare ka te nya di se binidi halato nyaari dirgo na kam ganna di no garko e bare kam bena nyaari ko ka fudu kuna ka pe ka hun na tare na ya bu ko ka pe ka woro ite a cinga goro
kabiti kashito in pepe bil dono akur pe gurun ngana yakur pe zaka ngur pe zaka ngadon kana ngama manga ko labari amma kama ka hika nga ka hika nga ka kubin nago ana batari ngana di bari hika ana atunu ite ka bisite ngana di koli abari hika avunu akato bukati moro akus nabani saka akas nabani boyoka abari hika nga akori ona ngur pe si za a sun nasin da ba ni jina safula za a nasin da ba ni za a lafiya zanga wa na kaji na ka to o ka tifo akaka bi na bara ni na akati na tsaga maka kai hazi nan a cika na su kai hazi di kasi mana ifa garna anan ga danka na bara anya da ya bai ka ya ce kin na ya hazi an bai ka ya ce ji kin na ya hazi na bara ya ka an suran mare ga da masu ruwa cin na su tutu na su kai a hazi na mana yuka wato fuyin ka ta kana kai koyi kan gurin amma wajen cin churobon wato kai bin no alma mana zaki na to ma ba zan ga buro mana zaki churobon na mai da kan babu nan a cin ma huna sai ni to alfawo ya ka bare kan ka mai da cin dukuna na ka yi bare ka cin ma suru hadu ma kai ka na ko abin dare ka abin dare na ka dare bai ka kala to ka asara haji haji shere da suhun mu an kai haji ne cin ya ji cin ga bare kan kai ngana kan ka haji ta kai haji kan kai haziri ka ka koyo ka ka bare kan gurin amma yana yawo ya bare kan nan bugun bugun hin sayo ne ka bare da wani kurfe ke amma haziri haziri na rucar da koyo ma kai bare ka anan ganin nan ase anan ganin bana ase to dai ya haziri kai ba da fiu nano ko da ka ka sun na bani ka sun na bani waye ka bare kan ka koyo nan kurfe sai kan kursi zan ga ni bare ka na koto muna kwesi to ka kuma fesi ngo zanya kongo alko tada alko zanya kumbuka alko guna fe bukata an hune ri kuna meta bate nindi fara buru bare hekan didiya ka sanga masu ka kai na koya kare ku kai besinta haika na tanga sai nan mun ngabe ka kan nan na hajji tu ka alfawi na mai dan ka a bar nan ga talata na da ma hajji tu nan ngabe kan nan hajji tu amma haika na tanga sai har moso anan mun ngabe ne an cin garka an ce ka kan sai na abanan ga mako su ka anan ngace na ni kan na ngako su ka ka fu kuna in ta ma hanci ne buko haifa zan yawo ta ka da ya ngarja an tabka mun na gine ngo fara bolo mun ko cin ngada su ka ka yi da ga tuna ku gor ka guna awaye kun kai sai ba mun cika ba guna kama ka kai su kan ko ya tare ku kai cin dia ba ne ka ku ngana waya ne ko madan na sabu nan ga dia ka masu ga kai na foron kuni na bare kan ga maka afai je kuwa ne ka zama barkace ji ko zama wa ta kana huni wa ta katin nani har yara ahima ga makai gora ka gure ka gure ri kan ji ga makai ka gura ne a zama kuna ga makai ka gura eh ka ahima yo ga makai ka gura ti min nan kan ga gura ga su ji nan ga makai gora ka gura a gari ko yo na mana heyu kan dunga corona a rungo ko bare ka a wuku a duniya ma hari don mai yake da kaka guna ya don bi sai ga masu ngase ga mai gora ka guna dan na hako ba zaman bare kan nan tana sabu mete abate alamat dukuna ifo jin man te antono ga nan zai abul malik turi al fitar yunus mai fannar mana fayo ko hamadin hinan mano sai kai ko mun hinan mano sai wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.